Duduwa. 哎呦我的妈！ Alina. Yan mata? Ya sunan ki? Sunana? Duduwa. 哎呦我的妈！ I love you. Mutu aka soyayya? Mama, Bintu? Bintu a soyayya! Daɗi! Ina ne gidanku? Gidanmu? Idan kai can shi ne ka. To kuma in na zo in samu ki mataji ko? Ki kiɓa irin na ɗan biyu. Na 'yan birni? Wani irin shi ne? To da ɗaga yawon kalmar ɗazudan da ka faɗa. Wayo daɗi! Ka ce me madaɗa? Ga kin iya mota? Ba ki iya ba? Dan ɗana ki a mota. Dan Allah? Ai, kin iya wannan? Lilo. Lilo? Ni ban iya ba. Mu je in kai ki gidan mu ki hau lilo. Ki hau lilo.